billahi allazi la ilaha illa huwa. Aka ce to ai bishiyar da dan ragowa hashe ba a sako ba, yace wannan irin bishiya ku noma je da Allah mun burma. Wallahi ana zuwa sai aka ga coci da ce ya daura are shi. Tab ai ko anan wani ya hau gori kudin sa biya sa abu. Wani yaron mota ya ce ku bar shege zai sauka. Kada wanda ya taba shi ya gama iskancinsa ya sauka. To ga yanda za a yi bismillah ba ku ce ala karba ba, kuma in kuna so ku jaraba ta wajen bangaren mallaka, to ko shari'a ake zuwa wajen alkali a yi. Shari'a ta fi karfin kowa, amma tun lokacin da aka kira ka zuwa shari'a kar ka ce ba za ka ba, hukuma ta fi karfin kowa. Yi bismillah da kalmar shahada shafa yan daga ce ne Allah ka lalata magana, Allah ka sa abin ya zama hira. Wallahi tallahi ko mutum ka kashe sai dai a lahira ka ci ubanka, amma magana ta lalace. A yanzu ko a samu irin mutanen masu cewa ani koya sun kayo, yi bismillah da kalmar shahada shafa yan daga ce ne Allah ka rufe min bakin wani, ka je ku yi dogon ce ne don Allah shigar da fasa, ka dinga alwala ka dinga sallah ka dinga tabo ruwa. Ina zuwa sai ya wuni abun na rantsi da girman alkur'ani. In dai mace ba uwarka bace to karka yadda ku je ni. Yadda baka ga ko a motar haya mace ta matsa mutum ba sai ya shiru. Amma idan kato ne ba zai shi ya dinga fada da Allah dan maza. Malam ai ba wanda baya son mace duk duniya. Za ku iya cinye abincin 5,000? Jela sai ta ci maraki haka. In ta sa rahin mutunci daga nan sai ta kai ka guru. To ashe kaga mota sai da kwamfuta a hadi. Kana tafiya kuna zance da motar, in gudu ya gudu ta ce a rage ni. Taya ba iska ta nuna ma kwana ta nuna ma rani. Daga nan Jigawa in za ka Kano in ka seta motar billahi allazi wanda zaka je gonsa in bayanan za ta gaya ma Allah ya tsinewa mai ƙarya. In kayi baki ta ce bayan mata mun yi baki ko fashi da makami ake, mota za ta dauko hoton barayi ta sama akan sikiron ta ce fashi ake, sauran kilomita ka zama tar da barayi. Ce karka cika zaben da zaki ba, in likita ya so in wulakanta mai kuɗi ta dai a samu zogale ya fi kaza. A gidan uwarka zogale ya fi kaza. Munafuki har ka ji wani shege a rediyo wai zai faɗa fallallar zogale, ba abin da zogale yake banda maganin yunwa dan mijin uwarka, shi ma sai ya ji kuli, ka tambayi tsoho ga yana. Kai yanzu ka isa ka je wata karkara ka ce zogale ya fi kaza, wani tsohon ba sai ya buje ka ya ce a gidan ubanka zogale ya fi kaza. Kada za a yi facin da tirela kuɗi a daidai nan tirela ta kuɗi dankam yan dubu a yi facin a dinga haram wallahi kan la'asar ta gari wallahi duwa washe ta zami wallahi ni don wani na kirki ne sai dai ba ka ga mutum ba.